kawai abu alzarzaki shi kadai. Mafita ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Mafita ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Mafita ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Da kai nake fara komai rabbana shi kadai. Ka taimake ni ya Allah hasbuna. Wasu baituka na dauko zan zayyana shi kadai. Imamuna shi kadai kuma murshiduna. Zan yo yabo gurin sayyid zarzaki shi kadai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Dubin salati ga kairul anbiya. Baba gurin Fadima masumiya. Shi ne madafa gare mu abun biya, kairul anbiya, sarkin gaskiya. Ai dukanin halittu suna bayansa ne shi kadai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Allah a sawo da Fatima Zahara shi kadai. Sannan a sami Imam Al-Haidara da uwar daki na Zainabu Kubra shi kadai. Kace sogora shi kadai. Ma'ana dahira da Imama san Husain izuwa Mahdi su kadai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Gaishe da dan Fudiyo Hadajiyali da Abul Abbas gwarzo na adali da Imam Kwamin Musawi baban Ali gwarzo adali kuma mai hankali da Umar Shuhada na Zina uwar mu ce mu kadai. Ta fita Ramzina ne Sidi Shahid Ahmad Sayyidi shi kadai. Kai ne kwamanda a tawagar Mahadi dan Sida alzagzakin mu mujaddadi shi kadai. Ahmad Sayyidi shi kadai. Sannan mujahidi a harka samfurin duka matasa Ahmad ne kadai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Salamun alaika ya Sidi Imamuna. Salamun alaika ya taskar Rabbana. Labbai ka sidi jika ga nabiyina sannu za'imuna ga wasu zamanina. Kai mun lamuni baituka na yabo in tsara su dai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Yau zan yabo gurin abban shuhada shi kadai. Kuma ban da ilimi to me zan fada. Ya Allah ka ban basira in har hada shi kadai. Darajar shuhada shi kadai. Ka bani abin fada dan rauni yayi mun yawa ya Allah a duba ni dai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Shi sayyid zarzaki dan malam Yakubu ne shi kadai. Daga Ali daga Muhammad Tajuddin ne dan Liman Husaini jika ga Nabi ne shi kadai. Wannan asalinsa ne shi kadai. Daga sha bayyane mahaifiyarsa sunanta Saida Salaha kun ji dai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. An haife shi a birnin Zaria ne ran 15 ga watan Sha'ban ne daidai da ran haihuwar Mahdi ne. Mu fa masoyansa ne lallai haka ne. To wai me zai hana mu murna mu fito mu nuna ta dai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Alzarzaki shi fajiyar rabu ne shi kadai. Tiran gini da zane matsayinsa ne. Shagdan Fudiyo yayi bayanin Sidi ne shi safarsa a bayyane da salon da'awarsa ne. A kitabul Bushra dan uwa maza je ka duba shi dai. Ta fita kawai abu alzarzaki shi kadai. Alzarzaki yana kira abu rabu ne a tabbatar da adalci haka ne. A kawar da duka zalunci haku ne. Kiransa a bayyane shi ya kira mu ne. Ya ce mana mafita dai ya ce abu rabbana shi kadai. Ta fita ma'ana tsari na constitution a kawar da shi kadai. Tsarin Allah mu yi amfani da shi. Tsarin Qur'ani ya ƙara
manufarsa shi wai wa zai ja da shi ai kowa ya ki shi to ya ki ilahu ne kun ji dai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai a wannan kiran zarzaki ya sha wuya ya sha duka da dauri da sukar maikiya amma ya daure ya damke gaskiya kai ya sha wuya a hannun maikiya haka nan ya cije ya ce mafitarsa Allah kadai ta fita kawai abal zarzaki shi duka nau'in sharrika an yi mai bai ci shi ba shi kadai azzaluman kasar nan ba su bar shi ba kullum nufin su baje da'awar shugaba na gida ba su bar shi ba na wajen ba su bar shi ba makiya kullum nufin su ga ƙarshen zarzaki shi kadai ta fita kawai abal zarzaki shi makiya kullum suna ta tagir na kawar da shi sun sha sun kashe shi Allahu ya tada shi laifinsa dan ya bu mahalicinsa shi suke ta wahali da shi sun cutar da shi sidi ya ce ba gudu muna turbar rabana shi kadai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai tsawon shekaru sidi zarzaki ya fada mu ne mafitar al'umma ya fada da akwai mafita ƙur'ani ya fada ji abban shahada kuma ya jaddada to ni na sallama ina bayan zarzaki shi kadai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai ko tsira ko halaka ni na sallama shi kadai ina a bayan kada ga ma'azzama maula ya zarzaki ji kan fadima shi kadai ka na sallama mai kyakkyawar kama kai ko lahira ina tare da zarzaki shi kadai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai ashe yaro bai daukar yaro sai jaga da kyan fadan jarumta a fito gadaga kowa ya zage ka ubansa zambuga ban san wani sulhu ba akan kafarin uba ai kowa ya ki ka tilazmi masa Allah wadai ta fita ai ban ji ban gani akan sayyid zarzaki shi kadai zaman lafiya kar da a tabo zarzaki gara hankali ya tashi da dangwal zarzaki shi kadai al zarzaki ba ma sanyin jiki fadayin mutuwa muke yi a turbar zarzaki shi kadai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai kai ko da za a kashe mu a kuma tayar da mu ko a sa magauta su kawar da mu dauri da kisa mu bai gajiyar da mu ga matsayar mu ba a kautar da mu mun sallama sidi ja muka tai da mu kai kadai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai ko a so mu ko a ki mu sai mun rike shugaba shi kadai domin kiransa bai wuce abu rabu ba ai duka annabawa ba su bi hutu ba shi kadai ba a bi su ba asali ba a bar su ba kun ga dukan annabawa ashe sun sha wuya kun ji dai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai annabi adama farkon anbiya shi kadai annabi nuhu ibrahim kulliya annabi musa isa su duka sun sha wuya shi kadai yara anbiya tana da bakar wuya kai hatta annabin mu makiya sun so su kauda shi dai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai wallahi hanyar tana da bakar wuya kowar rike gaskiya zai sha wuya sai ka zama mai haƙuri hada juriya daga tsananin wuya kar da ka waiwaya ka tsaya kan hadafin ka kwarai nasara za ta idda ka dai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai wannan ita ce mafita kuma ita za a bi shi kadai in ka kibi an buma dama ka bi Allah kadai ake yi wa ladabi shi kadai ko ake ko abi shi kadai mu dai za mu bi daraja rabu yayi mana masoyan zarzaki mu kadai ta fita kawai abal zarzaki shi kadai duk wanda ya samu zarzaki ya gama arziki an mana arziki da samun alzarzaki mun gama arziki tunda mun rike zarzaki ko an so ko aki mun samu tabarriki ai duk wani arziki yana tare da zarzaki shi kadai ta fita
wa shi'iri. Ashe sarki ake bugawa tambari, shi kadai wura nazari, zance sai sha'iri. Lakum dinukum ni ku bar ni da zarzaki, shi kadai tafita kawai aba alzarzaki, shi kadai. Idan aka ce kainuwa da shan Allah sidi ne, shi ɗin mafita ga masoya da makiyansa ne. Ko makiya sun san jagora mafitarsu ne, kawai sun ki su bi shi ne dan san zuciyarsu ne. Idan kun ki ku bi shi 'ya'yanku za su bi zarzaki, kun ji dayi tafita kawai aba alzarzaki, shi kadai. Jagora na kai ɗaya ne shugaba, shi kadai. Na yi ma wilaya ba zan bi waninka ba, na san in na barka ba za na rabauta ba, shi kadai. Gun shugaba ba zan rike gaibu ba, alzarzaki na rike ni ba zan bi suwana ba, kun ji dayi tafita. Jagora na ita ce matsayata. Ya Ibrahimu ni ba zan barka ba, shi kadai. Komai wuya ba zan daina yabanka ba, ALIYU mai fudiya ina tuba shugaba, shi kadai. Na farin uba, shi kadai. Ba za na wahalta ba, Allah ma kowa ya ja da kai sai mun ja da shi, kun ji dayi tafita kawai aba alzarzaki, shi kadai. Alhamdulillah anan zan dakata, cikin baitukan yabon mafita ta fita. Da akwai mafita mafitar tintini ta fita, mu dai mun gazgata kuma sai mun ambata. Yanzu ya rage na ku ko ku ki ko ku biya fi dai ta fita. Ya Ubangiji ka dafawa sayyadi, shi kadai. Alzarzaki baban sayyada Ahmadi, Sidi mujaddadi kuma Nasirul Mahadi, shi kadai. Baban Ahmadi, shi kadai. Namu mujahidi. Ya Allah ka bar mu tare da alzarzaki, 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 shi kadai.